To waɗannan matasa da kuke gani suna ɗaya daga cikin matasan da muka kama yau, wanda da safe zuwa rana an kama matasa 157 wanda yanzu haka ana ci gaba da kamowa gida-gida. Haka zalika kuma waɗannan da kuka gani an kama su ne a police station ɗinmu guda ɗaya da ke jihar Kano ta nan Banfai, wanda mafi yawancinsu akwai sito a nan kusa da nan wurin mai suna Baraka Sto. In an bi ta Ahmadu Bello Way suka je suka fasa suka fara jidar kayayyakin mutane, wato na masu shagon, wanda kayayyaki ne ga sunan daga kayan shago ga sunan daban-daban wanda ake siyarwa, ga sunan duk abubuwan da kuka gani, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya ba wa 'yan sanda nasara aka kama wa'annan a wannan lokaci ga su 65, wanda kuma za mu amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman ɓata gari wanda suke tunanin cewa za su na irin wannan sigar, suna fitowa da sunan zanga-zanga, su fito suna sata suna fashin kayan mutane. To ko shakka babu fa wai aka ce ba za ta sau ba. Yawwa duk wanda ya fito ya ce zai yi sata ya illata mutane ya dauki makami ya yi fashi da sunan ya fito zanga-zanga, to gaskiya aikinmu ne kamar yadda babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Ebektekun PDMPM ya ba da umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya, kuma cewa duk wanda ya fito da sunan ya tada hankalin al'umma kama shi. Yanzu dai ga su kanga da wayannan da wayancan da wayanda ake kawo sama da 200 da wani abu kenan suna nan hedikwatar 'yan sanda Banfai, kuma da zara an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ce mu ja hankalin al'ummar jihar Kano akan cewa su kula da 'ya'yansu, a kula da matasa. Duk waɗannan irin mutanen da suke fitowa a ja musu kunne, duk wanda bai fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, zai yi sata, zai yi fashi, zai tada hankalin al'umma, to fa ya taro mashi ne. Dan duk wanda ya ce kule 'yan sanda za su ce cas, kuma za a yi maganin sa. A haka zalika akwai wasu kuma mutane waɗanda ba sa son zaman lafiya, tunanin su ya za a kawo matsala a cikin al'umma, suna nan suna ta yada labaran ƙarya da kalaman ƙarya. Wani abin mamaki ma a irin waɗannan da muke kama waɗannan ɓata garin da yake su ne iyayen gidansu, wato in mun sa hotunan su akwai waɗanda muka sa hoto yau da safe, wasu cewa suka yi ma wai ai tun na wata shekara ne baya aka ɗauko aka sa, ni shekarar ma da suka faɗa ni ban ma shiga aikin ɗan sanda ba. To ga su nan dai, kuma za mu ci gaba da kamo su, duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, so muke kowa ya gyaru ya yi abin da ya kamata na zama lafiya. Su kuma waɗancan mutanen masu yin yunƙurin ɓatanci, yaɗa ƙarya, su ɗauki mu kanmu 'yan sanda mu tura bayanai da rahotanni su je su ɓata, su je suna ƙaryatawa, suna ɗaukowa, suna wani editing. To yanzu mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni ya ce gaba ɗaya wannan abin da aka gani a bincike su, waɗanda suka yi wannan aika-aika su ma a gudanar da bincike, kowa a kamo shi. Kuma dama doka ne mutum ya yi rubutu ko ya tura hoto ka je ka ɗauka ka ɓata da wata manufa na rashin son zaman lafiya. Haka zalika kuma waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu za a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Banfai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu. Za ku ji bakin wasu daga cikinsu, ku ji da irin abubuwan da aka kama su da abubuwan da suka fito yi. Kai fito mai dan ƙalla. A me sunanka? Kai yi mun magana da ƙarfi. Sunana Yakubu Suleiman. Shekaru? Shekara 23. Unguwa? Tudun Wada Layin Maɗaci. Da me kake sha? Ina shan sigari. Ina shan taba. Da me aka kama ka? An kama ni da wata wuka ne. Wuka. Suna da ƙarfi? Abubakar Hamisu. Shekaru? 18. Unguwa? Dakata. To me aka kama ka da shi? Kujera ce. To suna? Abdullahi Abubakar. Kai ya kake wani suna? Abdullahi Abubakar. Shekaru? 20. Unguwa? Zango. Muga kanka yi ƙasa da shi, yi ƙasa. Ina mahaifinka yake? Mahaifina bayana. Yana ina? Allah ya mai rasuwa. Ina mahaifiyarka? Ba ta na. Tana ina? Tana garinmu. Me da me kake sha? Gaskiya za ka gaya mu. Allah bai wallahi ba na shan komai. Da me aka kama ka? Yagwaci. A kun gan su nan dai? Ga su nan gaba daya suna nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, kuma kun ji abin da suka faɗa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna neman haɗin kan al'ummar jihar Kano, duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba yarda da shi ba ko irin waɗannan ɓata gari, kai tsaye za a iya kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 0800 32 41 9754, sai 08 23 82 1575, sai 0900 29 29 2926. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a assalamu alaikum. Ba mu muka zaɓe shi ba fa, Abuja ne aka zaɓe shi.
Zaba mana shi aka yi mu ma. Taliya nawa ne farashin taliyan yanzu? Eh? Nawa ne taliyan yanzu? Komai mu ne farkon fitowa zanga-zanga kafin mu je gidan gwamnati ɗan sanda sun saka tayoyi saboda a ce mu ne. Muna gidan gwamna aka fara samu na tiyaga suka ce ko wuta aka samu na sai mun je. Muna gudun aka fara harbi a gaban mu aka harbe min yaya akan yanzu nan. Aka harbe wata yarinya ya mutu an ce min a shigar da shi to amma ƙarya ne. An ce ya mutu wallahi akai aka harbe shi. Zanga-zangar lumana muke yi amma an fara kashe mu. An kwana taya 'yan sanda su suka saka taya. Sojoji ba su mana komai ba muna gudu ba su ce mana komai ba. Mu ba ma san mulkin Tinubu. Muna son sojoji su an san mana mulki. Ba ma san mulkin kama karya. Ba ma so ya yi shamu. Ga kayan shi nan. An ce an shigar da shi kotu. Ga matsalar tsaro. Ga matsalar komai ga shi babu aikin yi. Ga tsadar rayuwa. Ga shi ana kashe mana. Ga kayan wanda aka rayuwa ku me fito da ku wallahi mu dai cancanta muka fito mu samu saboda yunwa ta fi karfin mu iyayen mu abin tausayi ne yanzu gaskiya canji muke so yanzu mu dai ba mu da iyaye mu yanzu daga wannan muka zo mazauna sabon titi kenan duk marayu ne mu wallahi masu taimaka mana ga rayuwa duk marayu mu tafiyayya muka zo tun daga ja'in muka dugo tun daga ja'in Allah gidan gwamnati kuma haka ba ku kuma fito zanga-zanga ba kudin asibiti ba kudin abinci ba kudin makaranta an ba mu awala sai sun gudu kasan waje sun wani sun ba mu ni ne babbar da rayuwa na Kano State ni na man gyada ga na ta abinci ga yanzu shinkafa taliya makaroni indomi man gyada kuma zaka wani gidan dawo din Allah ya da me ka gani mun daba layi muna zaune sun kashe mana mutane kusan guda biyu a can wajen can kuma muka samu wajen wani abinci a can muka dan falle muka dan samu abin rabon mu dai ba za mu dauko mai ba zai yi magana ina da wannan ba daidai ba canji muke so kayan abincin mu da suke boyewa a Najeriya ko barayi ne wannan kwamiti ban ma tare ita duk abin da aka je inda ba mu adalci sai mun ɗebe shi a cikin sonin sun tara kashe mutane an ja boye abinci muna kusan mutuwa